to ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a filin arfa kuma aikin haji kwara ɗaya a rayuwar shi sau ɗaya aikin haji ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a filin arfa ranar arfa kuma annabi ya ce ba inda ake karɓar addu'a kamar nan da Allah ranar da annabi zai tsaya ya gaya ya roƙi Allah ya addu'o'i ta zo ko bata zo ba dan duniya ta koyi da shi amma abin da ya ba sahabbai mamaki da manzon Allah ya zo arfa wannan na roƙon kaza wannan na roƙon kaza shi annabi kawai sai kama cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir wannan zikirin manzon Allah ya ta maimaitawa har aka ba filin arfa bai tsaya roƙon komai ba me yasa saboda zikiri yake yi shi zikiri in ka duƙufa kana yin shi to ba sai ka roƙi Allah ba Allah sai ya baka abin da bai ba duk wanda ya roƙe shi ba shi yasa ya rike wannan zikirin shi ya ta yi da ya ce kairu du'a arafa sai ce wa afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir mafificin abinda annabi ya faɗa a arfa da duk annabawan da suka riga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka faɗa a arfa shine wannan zikirin da manzo Allah ya karanta a arfa